Salamu alaikum, ina Hausawa suke? To yau za mu cashe rawar kalangu a YouTube channel ɗina Dumbaru TV a cikin YouTube. To muna cikin cashe rawar kalangu ga kuma hajoji na. Dan matso su ga gani, ni nake sisiye da wayannan kayakin siye ɗaya ko sari duk masu bukata ku yi mun magana wannan ni nake yajin nan ni nake produce din shi da kaina 500 duk kayan nan duk magunguna ne. Duk masu bukatar kayayyakin na wannan hajojin na siye ɗaya ko sari ku yi mun magana. To yanzu za mu shiga tashar rawar kalangu. Kun san rawar kalangu sai an ci ɗamara. To na yi shirin rawar kalangu. To ku biyo ni ku yi subscribe cikin Dumbaru TV a cikin YouTube ku kalli wannan rawar kalangun. Mutane sukan tambaya cewar menene kiɗan kalangu, meye rawar kalangu. To kiɗan kalangu, rawar kalangu yana ɗaya daga cikin al'adu da gargajiya na Bahaushe. Sannan mutane suna tambaya cewar a wane lokaci ake kiɗan kalangu, ake rawar kalangu. Gaskiya ana kiɗan kalangu, ana rawar kalangu lokacin da ake cikin farin ciki, lokacin da ake abubuwan farin ciki, kamar idan mace ta haihu, in za a yi taron suna, ana kiran masu kiɗan kalangu a zo a caccashe a taya su murna da farin ciki. Ko kuma idan ana bikin aure, in za a yi taron aure, ana kiran masu kiɗan kalangu. ‘Yan uwa da abokan arziki wanda suka zo taya masu wannan bikin auren farin ciki, sai a haɗu, sai a caccashe, a yi murna, a yi raha, a yi rawar kalangu. To yanzu za mu shiga rawar kalangu. Ke kika ce kina so da baki ce kina so ba da ba a baki shi ba. Ga amarya ga ango, ga amarya ga ango, ga amarya ga ango, ga amarya ga ango.